cikin shirin ranar wanka. Wake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka. Wake gobe da labari ranar wanka. Wake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka. Allah ɗaya halitta da bambanci ku lura 'yan adam. Ranar wanka. Wani baki wani ja wani fari kowa daban-daban. Ranar wanka. Ajiya ta wuce daga yau sai gobe duniyar mu kan. Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da sake haduwa a cikin shirin na rana wanka wanda masu iya magana kan cewa ba boyin cibi. To rana wanka dai kamar yadda kuka sani shiri ne wanda ke taya da lokaci. Mukan yi kokari duk wasu abubuwa da muka ga sun shafi mutanen arewa da kuma arewacin Najeriya, har ma dai ka a ce Najeriya, domin mu biɗi maslaha domin kuma ci gaba. To na tabbatar da cewa mutane da yawa sun lura akwai wani bidiyo clip da ake yawo da shi na wata mata wadda maciji ya sara kuma Allah ya mata rasuwa. Wannan abu ya sa muka taso muka ce bari mu zo mu bincika domin mu samu wani wanda za mu tattauna da shi domin samun maslaha. So masu kallon mu yau mun yi takanas ta Kano har Zaria, kuma mun zo inda wani shahararre ga harkar maciji shine Dr. Garba Umar, wanda aka fi sani da Ubali mai maciji. Dokta, muna yi maka barka da zuwa a cikin wannan shiri na ranar wanka wanda masu iya magana kan cewa ba a cibi. To Dokta, kai kana mu'amala da macizai. In fact, wannan shiri muna yin shi ne a cikin gidanka. Mun shigo ga macizai nan kala-kala. Ko waɗanne iri mun gani gwargwadon hali. Kahin mu kai ga abin da ya kamu, don yau muna son mu tattauna ne akan haɗarin maciji ga al'umma da kuma yadda za su kare kansu. Za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihinka. To na gode. Ɗan takaitaccen tarihi na dai ni an haife ni ne a nan inda kuka tadda ni Zaria, a garin Samarin Zaria, hayin dogo. So nan aka haife ni, nan ne karatuna a jami'ar Ahmadu Bello, a nan ne primary ne secondary ɗina a Kano, sannan na yi jami'a na nan jami'ar Ahmadu Bello. Daga nan dai har bayan nan jami'an na ƙara ci gaba har ƙasashen turai. To a kan wannan sana'a. Duk waɗannan abubuwa ka faɗi shin kana nuhin ta karatun boko duk kai, misali a ce digiri ka yanzu digiri? Sosai ina da digiri. Daga first degree har PhD nake da shi. Masha Allah. Kan macizai. Abin da ya sani ce yawanci idan muka ji an ce mutum mai harkar maciji ne, to yawanci za mu ga irin waɗanda ba su je makaranta na ba suna yawo da motoci suna abin ga. Kwarai da aniya. So dan tarihin kenan nawa wanda a nan garin Samaru aka haife ni, nan ne karatu na secondary school ne a Kano, na yi jami'ar Ahmadu Bello. Daga nan na je kasar Ingila ne masters ina a School of Tropical Medicine, wurin da ake bincike kan magunguna. Sannan na dependent PhD a Korea. Na je Center for Research on Traditional Medicine and Snake Venom, wajen da ake bincike kan magungunan gargajiya kuma da dafin maciji. So a nan wurin na kare na dawo ina aiki, wanda ni dai asali iyayena ba masu, kasan duk wanda zai wannan karatu sai iyayen shi hannun suna da shuni. So ni akwai wani mai gidana wanda ake kira Professor Abdulsalam na CD, shine CDC Director, Center for Disease Control na Abuja. So shi ya ɗauke ni zuwa wannan ƙasashe da turawa kuma suka ga ƙwazon na su ma suka dinga taimakawa har na ci gaba a kai. To kaji dan tarihi, takaitaccen tarihi na kenan. To Ubali mai maciji, shin wai mi an maciji? To ka yi tambaya mai kyau. Gare da ka tambaye ni meye maciji. Maciji dabba ce wanda ko Allah ya bayaninta a
littafi mai tsarki wanda bai ce a rika wasa da ita ba yadda ka ga mutanenmu na wasa da ita don duk wanda ga yana wasa da shi to bai san shi ba wanda ya san maciji ba bai san shi ba wanda ya san shi bai wasa da shi zaka ji Hausawa na cewa duk mai kama maciji ke kashe to sai ka bi meye dalilin faɗin wannan shi dai ba a wani kulumboto a kama shi wani asiri naka da meye da sauransu don duk sanda ka nufe shi Allah ya yi mai basira kuma Allah ya mai kwarjini duk abin da ka zo yana kallon ka da shi idan ka aje shi ko abinci kake bashi shi yana neman sa'a yana neman sa'a ka ko abinci haka bashi sosai kuwa so balle wa'anda za su ɗauka su tafi suna wasa da shi cikin rana da sauransu kuma ka ga an ɗauka ana sa ma yara a wani to gaskiya duk wanda ga yana wannan bai san shi ba wanda ya san shi ba zai yi ba saboda duk wanda ka ga ma yana wannan ba magani gare ba su masu wasa ba su magani wanda ka ga ya fito filin wasa ya aje jama'a sun zagaye maciji ana kallo bai da asiri kowaye shi ne faɗa ma to me ke gare su ya suka yi suna irin wannan abubuwa to bari ka ji abin da ake yi duk da wasu na complain cewa ina tona musu asiri to amma ai yau ka san ranar wanka ce sosai kuwa ba a boyen cibi so ba tona asiri bane iya basira na faɗi na san dai baka min abin da Allah bai yi ba so duk wanda kaga ya aje maciji a fili an zagaye macijin nan ba haƙuri a bakin shi to an ɗebe yawa so kuma an ka tambaye shi mai wasan ka ce haƙuri nawa ne a bakin maciji bai iya gaya bai sani ba wanda ni kadai a yadda na san shi a boko na gaya ma ka buɗe bakin haka zaka gansu duk maciji yana da haƙori 160 a bakin shi maciji duk ga mai fasa kai haka su ne muke kira cobra su ake kira gamsheka kuma gansheka kala 180 muke da su ita kanta gansheka kawai wanda muke da su so duk wanda kaga yana fasa kai jama'a suka zagaye shi kaga bai watso miyau ba to ba haƙori a baki shi to in ka ce ma mai wasan ba haƙori zai iya ɗaukan wani abu ya sa a bakin ko leda ko me ya kama ya ja ka ga ya ga ledan so ai ba kowane haƙori ke da dafi ba a bakin maciji akwai fiƙa guda biyu wanda su ake kira fangs in ka duba su suna da rami a tsakiyarsu kamar syringe wanda in sun cizo suke injecting su zuba ma mutum dafin su ake karyewa so idan ba boko kai ba bayan kwana 3 suke dawowa ba za ka taba ganewa ba bayan kwana 3 suka dawo kwana 3 rak za su dawo iya wanda su yau bayan kwana 3 za su dawo kwana 3 so kaman kasa bayan wa'annan biyun da suke gaba tana da shiga reserve wanda ba saka gansu ba ta ɓoye su a kumatunta in ka karya wannan kana wasan in ka sa ta a rana saboda su cool blooded animal ne Allah ya su da sanyi suna kuma son sanyi idan kai pressing ɗinsu a rana sai su juyo haƙoran wanda suka ɓoye da kasa kenan sai ka ga sun yi ɓanna a fili a ce wai rana ta ɓaci rana ba ta ɓaci duk wanda ya ce ma rana ta ɓaci ƙarya yake kai ne dai baka ci da kyau ba amma rana daidai take duk da ta ɓaci hankalin kowa sai ya tashi a duniya so wannan taɗi ne na mutane so kaji abin da masu wasa suke yi in kana da asirin maciji baka wasa da shi to kai mana magana abinda an maciji kai mana bayani zan so kuma musantun da macizai ina ganin su kala-kala wani hori wani ja za mu so kai mana bayani akan ire-iren macizai da kuma inda aka samun su sosai kuwa wannan tambaya ce mai kyau kaga muna da bakin maciji wanda shine ake kira da turanci black cobra muna da jan nasuri muna da gamsheka muna da macijin doka duk jinsin masu fasa kai ne so idan muka dawo kuma saboda bature ya bambanta akwai cytotoxic akwai hematoxic akwai macizai wanda in sun cizo dafin yana bin tsoka ne akwai wanda in sun ciza yana bin jini ne shine zaka ga mutum na bleeding nan take zaka ga jini ta hanci ta baki so su ne barayin su ne ake kira baifa kamar su kasa kububuwa kamar su darman mai ƙaho
su macijin rairai so dukkansu wannan jinsinsu su kuma daban su ne in suka yi cizo zaka ga jini na fita ita kububuwa kuma a duniya har yanzu a test na bature ba a samu maciji wanda ya kai ta zafin dafi ba. Subhanallah. Kububuwa so shi kuma bakin maciji ba a samu macijin da yake kisa da sauri kamar shi ba amma kuma yakan dan bada gap ba kamar na kububuwa ba saboda in ya cizo akan samu awa 1 da rabi kafin ya fara wani abun nan so kamar kuma jannasuri zaka iya ma kwana da cizon dafin kahin ya fara aiki kwarai da aniya so akwai wani maciji kuma da mutane ke cewa macijin mata zaka gan shi green yana bin itatuwa wanda mutane suna tunanin bai da dafi so kusan ya fi kowane maciji dafi. Subhanallah. Wannan macijin da kake gani saurin ciza a bashi ko yana ciza a sai dai ba a taba shi ba duk wanda ya ce ma maciji bai cizo ba a taba shi bane hannu na kaiwa jikin shi zai juro ya cizo shi kuma wannan green din in ya cizo ba ka taba sanin maciji ya cije ka sai bayan shekara 1. Subhanallah. Yana accelerating in har ya kai brain to idan har ka ga mutum ya kwana to da safe ko zai haukace. Inna lillahi. In dai ba a mutu ba to za a yi hauka a cizon shi amma in ya ciza ana shekara guda sai ka saboda yadda ka san ciyawa a gona za ta yage ka ba za ka taba sani ba kamar wanda da ya ciza za ka ji idon ka ya rufe ba saboda sauran macizai kamar kububuwa tana cizo za ka ga baka gani ita da kasa kwata-kwata lenses ɗinka za su kulle ba za ka ga ko ina ba so kaga shi nashi ba za ka ji komai ba sai bayan shekara so kaga wannan yana da haɗari so haka mutanen ko da yaushe muna faɗa mu mutane kowane maciji da irin yadda yake cizo so da abinda kuma mutane ba su gane ba a kai cizon maciji kowa ya ɗauka ya fi komai saurin kisa so ka san dalili so mutane ba su san maciji ba har likitocin da muke da su a asibitoci ya dace su koma su ƙara karatu akan maciji saboda akwai asibitocin da in an kira wani in ya cizo za a ce maka in kana zuwa asibiti likita abinda zai fara tambayan ka wani iri ya cije ka so ya dace ya ma wannan tambayan bai dace ba bai da kwarewa ya dace ya kalli idanka ya kalli reaction na kowane cizo zai ce iri kaza ne wannan cizo so in aka ce sai an kawo maciji in ya ciza da daddare gudu ya za ka yi to akwai matsala kwarai da gaske so abinda duk na wuce kowaye ma yake sana'a wannan in dai dan Najeriya ne wallahi kowaye shi na wuce shi akan wannan sana'a. To waɗannan macizai za mu so ka haɗe ire-iren su wurare ina aka samu wasu misali a ce a Sokoto irin wani kaza a Abuja koko da Kano da Kaduna. To bari mu ma bayani. Kaga dai kaman kububuwa akan same ta Gombe. Akan same ta a Jos. Akan same ta Sokoto. Ita suke kira ta kwasara kasan Sokoto. Kaman kasa an fi samunta a kasar Katsina ta fi yawa. Bakin maciji kuma an fi samun shi a eriyan Kaduna da kewaye. So su jannasuri haka da sauransu inda ya gibanci kamar Nijar, Katsina su gefe-gefen Jibiya din nan. So duk nan wajajen ake samun su arewacin nan. An kai samun su. Tun da jannasuri ma ko Sokoto ina taba ganin shi. Yawwa sosai dinnan eriyan so ana samun su kasa jannasuri amma baki ya fi yawa Kaduna State. Kasa kuma a can wajajen. Su kububuwa kuma duk inda tafi yawa Plateau State da Gombe garin da ake kira Kaltingo tun daga Kumo Billiri Kaltingo saboda na zauna shekara na 8 a garin aikin da nake yi kenan daga federal government a Gombe Gombe Kaltingo na zauna a wurin federal government suka tura ni lokacin na aiki da World Health Organization turu mai gidana shi Professor Abdulsalam Nasidi shi ya tura mu wurin so daga nan muka dawo so sauran kaji area da ake samun irin wa'annan macizan kuma macizan akwai na kaman baƙaƙen macizai da ake samun cases ɗinsu a nan baƙin maciji zai iya zama da kai shekara 10 a ɗaki shekara 10 in ka san da shi ko baka san ba za ka sani ba
shekara 10 na cikin ɗaki na ban sani ba ba ka sani. to ina ka cin abinci Sanda zai fita sai duk kafa ya ɗauki. Saboda Allah ya mai is a very sensitive animal. Allah ya mai kwakwalwan da in har akwai motsi ba zai fito ba. Sannan kuma mistake da mutane ke yi akan yi toilet sai a bar irin chamber din nan a fashe ko toilet din ba a mashi cement so zai iya shiga ciki ya zauna shekara da shekaru. Sannan in kana barin beraye suna yawo ma a silin so maciji zai iya hawa silin ɗinka yana fakon beran nan yana kama yana ci ya zama wurin zaman shi. Sannan kuma idan ana cin kwai ana barin bawon a cikin gida a kilomita 15 da inda kwai yake duk inda kwai yake fito da halcin shi zai sani ba wai kwan ba ma bawon sai an fasa shi idan aka fasa akan ɗebi shell ɗin ne a zuba shi a dustbin a je a yar amma in zaka bar shi a gida sai dai in Allah ya kare ka da maciji amma in dai arian zai zo wurin bidace zai iya zuwa wato shi yana son wannan abin da kenan kwai matsayin cin abinci best abincin maciji to ya fi cin dan shi kasan daga nama ne sai kwai abincin shi shi yasa kaga yana bin beraye da sauran kwayaye shi yasa kaga ba a yin poultry wurin kiwon kaji a cikin gida idan har kana yi to ka jawo macizai cikin gidanka sannan kuma in sokawai ɗinka yana buɗe har odo ɗin nan na fita na sokaway to shi kuma yana inviting maciji into your sokaway. O yana son wannan abin gane ko abinci yake da son zai samu. A'a wannan yan tsutsotsin da suke ciki insects na ciki su yake zama ya ci. So sai yawo sama. Ka san pipe wani yakan bi pipe na toilet zuwa seat na wanda kake bayan gida a ciki. So zai iya zuwa. Akwai yana da kwana a ciki. Zuwa wajen seat din zai iya zama a wurin duk sai sanda aka yi bayan gida ya samu 'yan abubuwan da yake ci to akan samu mistake wajen in aka yi flushing aka ba shi tsoro shi yasa kaga ana samun cases aka yi flushing ya tsorata sai ya wo sama sai kaga kafin mutum ya ankara ya kai gare ya sare shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un so kaji abubuwan da maciji da inda suke fuso su zauna sannan a gonaki haka tarin kara ita kububuwa takan zauna tarin kara ko an tara duwatsu idan ta samu dan sakon da za ta shiga sai ta shiga to kaji to zan so ka faɗa mana irin aibi da cizo maciji ke kawo ma dan adam ga wanda ya ciza yawwa ka san maciji kowa na tsoron shi sannan idan ya cizo abinda har da kai kana tsoron shi ni ai dole ne ka ji tsoron shi saboda duk abin da Allah ya yi bayani a kai so dole ne ka ji tsoro duk da sanin da ne mai ni ma ina kafa da shi saboda ba aje shi ne dan wasa ba wannan kamar yadda muka zauna nan muna abin nan so na aje shi ne business dina da yara da ka ganni da su da mata da na aura duk cikin su saboda sana'a ce mai kawo kuɗi kuma tana da haɗari ba wai ka je kana wasa da in kai wasa da shi a kasuwa ne zaka samu gaskiya ka ba abin da zaka samu karkarinta ka ce ka samu 100 to zaka je ka kwanta 100 ka ci shi shekara to ko ban zaka ce yawanci masu yawa samu ba su ko da magani babu ai karye haƙorin nan da ake shi ne to wasu suka sa su karye musu haƙorin koko da ya suke suna karye su wanda ke har zuwa suke su saya su karye haƙorin su yi wasan da su to ai kaga bai dace ba abinda baka da magani in ya fito a kasuwa zaka ga ya ciji mutum a rasa yadda za a yi da shi mostly duk shi ba maciji karkai mai wani ai akwai asirai iri akwai asiri sosai ko a nan akwai abinda in ka ci maciji ya daga baki ya daga kai bai iya kai saran saboda wannan asiri to idan aka baka asiri aka ce ga abinda in kai kaza ya karye to ka san da zai kari bai taba gaya maka ya kari to ko a kasuwan ka je kana wasan da shi in ma shi aka baka bai gaya ma ya kari ba zai gaya maka ya kari ba sai ka zo kana da cikakken confidence yawa kana sa sai ka ga ana ta ɓaci
so kaji abubuwan da ke faruwa. To Dr. Garba ko kuma in ce Ubala mai maciji. Ɗaya daga cikin abin da ya samu ka zo muka kokarin wannan hira da kai saboda wani abin da muka ji ya faru ga wata mata a Kaduna. Inda tana toilet macijin ya zo ya sare ta kuma Allah ya mata rasuwa. Sosai. Za mu so ka masu kallon sauraron bayanai irin abubuwan da za su iya yi domin kare kansu daga irin waɗannan haɗari. Sosai. So duk maciji dai shu'umin dabba ne. Wanda duk inda ka gan shi dole gaban ka ya faɗi. So mutane su rika kiyayewa da abubuwan da yake faruwa. Ka ji maciji ya cizo a toilet ko ya faɗo a silin cikin ɗaki ko ma a ina ne. So idan kuma ka tabbatar da hakan ya faru da kai, mistake da mutane ke yi don da yawanci nukan ga an yi haka idan maciji ya ciji mutum sai a ɗauko igiya a ɗaure ba a ɗaure cizon maciji. To abubuwan da kowa ke yi kenan. So wannan ni na sha ganin wanda maciji ya sara an ɗaure. To wannan shi ke causing death immediately, mutuwa da sauri. Subhanallah. Ba a ɗaure cizon maciji ko nama da sauransu ba a ɗaurewa. Duk wanda ka ga ya ɗaure shi ma bai sani ba. Saboda ko asibiti ka je haka zaka ga likita ya kama abu ya ce a ɗaure. To dan me zaka ɗaure? Shi ne to na gani. Shi ne a nikan tambayi likitocin me dalilin ɗaurewa. Wai sai a ce saboda circulation na jini. Wani jini ya tsaya. A'a. Wannan cizon nashi dafin ya fi anesthesia sauri a jiki. Da za ka ɗaure. Ubala mai maciji. Yes. Yanzu ka ce ɗaurewa ma abin to shin yanzu wanda maciji ya ciza kai menene ya kamata ya yi kafin ma ya isa wurin likita? Yawa to kaji abin yi. Duk wanda maciji ya ciza ya tabbatar da maciji ne. So ba a son victim na maciji wanda maciji ya sara ya tafiya da kafan shi. Sai ka tashi da in ka san maciji ya cije ka anan tashi a wurin sai ka matsa sai ka zauna. Idan da jama'a a wurin sai ka ce maciji ya cije ka. Idan za a yi rushin ɗinka asibitin so kar a yarda a ce ka taka da kafanka. A nemo idan akwai gwanda a gidan sai a katso ganyen gwandan. Idan an katso sai a sama a baki kana taunawa kana haɗiye ruwa. Gwanda banga sansami koko ita banga tsire ganyenta kawai ganyenta yawa sai a sa idan aka duba ba gwanda a wurin in akwai mai cin goro sai a nemi namijin goro sai a sama mutum a baki ya tauna yana haɗiye ruwa. Idan babu wannan idan akwai in a daji ne gwandan daji ita ake kira root marina da turanci botanical name ɗinta kenan. Sai ka tsinci in kai kaɗai ne ba wanda zai iya ɗaukan ka dole sai ka taka sai ka samu gwandan daji ɗan lingabinta wanda bai karfi ba sai ka tsinka ka sa a baki kana taunawa kana tsotsa ruwan zaka iya takawa ko ina. In a gida ne duk babu wa'annan in gidan akwai fridge sai a ɗauko ruwa daga freezer. Duk minti 15 a baka ɗan tumbler bayan da mutanen mu ke a aje bokiti ruwa a ce sai ka shi duk ba kamar ma na ga wani wurin da maciji ya cizo wai ya ɗauko magani a baka ka sha kai amai wa ya ce amai na fitar da dafin maciji karya ne wallahi. Wannan icen da kaga an baka ko maciji bai cije ka ba za ka iya yin amai in ka sha shi. Wata jijiya ce dafi ne ita. Ita ma jijiyan da kana shan ta za ka yi amai. Saboda in ka samu hematoxin su ne dafi mai bin tsoka ta ina za ka fito da shi a ciki. Don kayan amai. Yawwa. So shi dafi mai bin jini shine wata in yayi yawa a ciki yake komo ciki in an ga ciki ya kumbura sai a nemi yadda za a yi kawo amai wani zaka ga yana amai da jini amma ba kowane maciji da ya cije ka ɗebi ruwa a ce na a'a ruwan sanyi saboda duk inda sanyi yake dafin maciji baya tasiri a wurin. To bayan minti 10 duk a sake baka ruwa kayan a kai ka asibiti. A kai ka asibiti kar kuma a ɗaure. A je likita idan an samu kashewan tunda ba kowa zai iya duba ya ce maciji kaza bane. In ya iyaka basiran shi ya gane in kuma an kai macijin sai a nemi allura in akwai ta a yi ma mutum amma kar a ɗaure. Sannan ana ba mutum treatment na cizon maciji ba a yadda ya ci abinci mai zafi ba sannan ba a yadda sati 2 ba a yadda kuma
ka sha ruwa mai zafi ba ko abinci solid ba a yadda ba saboda kamar acid yake dafin idan ya je jiki duk abin da ya taba zai scratching zai makin maka gyambo a cikin ciki so ba a yadda ka ci wani abu zaka ga a asibitin ma ana kawo mutum shinkafa ko tuwo yana ci wanda maciji ci za is wrong bai yi daidai ba to wai kai ga kai karatu har doctor to wai bisa ga waɗanda matsaloli da ke faruwa menene kiran ka ga gwamnati domin rage jama'a ko kuma al'ummata waɗannan kasada da kuma al'amura na kashin mutane da yawa da maciji ke yi? Kwarai da aniya to ka san ko a gwamnatin ba kowa ke jin tausayi ba akwai masu tausayi amma akwai wanda ba su da tausayi ko a gwamnatin to ba su shawara da mai tausayi da mara tausayi duk dai mai shawara to shawara ɗaya gwamnati ta samu wa'anda suka har na gargajiyan wanda ba ma bokon suka yi ba sai a tattara su kowanne ya kawo idea ɗin shi in aka haɗa idean wuri ɗaya sai a nemi center guda wanda za a aje mutane masu kula da wannan matsala ka gane ai masu kula da wannan matsala idan gwamnati ta yi wannan aka tara mutane da na gargajiyan da wanda suka sani a boko aka samu center ɗaya aka tara su kowa ya kawo idean shi za ka ga an cimma nasara a kan duk irin wa'annan abubuwan da ke faruwa yanzu kaman na yi producing duk akwai wata hoda da na yi producing daga waje tana nan zan nuna maka ita duk inda ka saka ta shine ake zuba ta a toilet in kai flushing za ta yi wata 6 duk wani kwaron da ke da dafi bai shiga toilet ɗinka so akan fesa ta kuma ka san mutanenmu na gargajiya abubuwan masu son kuɗi sun yawa wani zai zo ya ma irin abin da ya iya kawai na shi na gargajiya yau wani buɗan kuɗi kawai ya ma shi yasa basira na ta zauna na ceto a kau da irin wa'annan abubuwan ya sa muka yi producing wannan powder ba a nan ba ma a turai wannan hayaki da ake wasu sukan yi nasu ne kawai maci su suka kirkiri kayansu da sauransu to wannan powder maciji in dai maciji ne dan kwai aka fesa ta duk inda yake a boye wallahi zai fito sannan kuma ko kwai yayi duk inda ka san yadda kadangaru ke kwai haka suke su binne duk inda ya kwai aka fesa hodar nan wallahi wannan bai kyankashewa ta masha Allah to muka kirkira muna da mashin da muke yi duk gidan da suka ji suna da wannan matsala ko ministry ko wani wuri sukan kira mu je mu masu aiki wannan mashin ɗinmu da wannan fodan muke zuwa a fesa in yana nan a fito da shi a kama to Dr. Garba Umar ga wanda aka fi sani da Ubala mai maciji ga mu mun taso takanas ta Kano mun zo har gidanka kuma ga muna hira da kai tsakan macizai saboda haka ga a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri saboda ƙarshen lokaci muna godiya da to na gode masha Allah to Allah ya tabbata alheri masha Allah to masu kallon sararin mu nan da muka zo ƙarshen wannan shiri namu na yau inda muka tattauna akan hadarin maciji ga al'umma da kuma yadda za su bi su kare kansu inda kuma muka tattauna da Dr. Garba Umar wanda aka fi sani da Ubala mai maciji. Sunana Altine Basakwaci kamar yadda ku saba ni ke gabatar da wannan shiri na rana wanka wanda masu iya magana kan ce ba boyin cibi wanda kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawa. Mu haɗu wani sati inda kuma za mu ɗauko wani matsala ko wata shawara domin mu yi ta mu dai ko shi gure mu shine yadda arewa za ci gaba. Yau ake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka. Yau ake gobe da labari muna cikin shirin